Bari na gaya muku al'ummar Najeriya cewa Baba Buhari ikon Allah ne. Allah ne ya kawo mana shi. Duk kuma wanda yake so ya ja da ikon Allah to gashi nan. Yayi shekara 12 yana neman zama shugaban kasa. Daga karshe Allah ya bashi. Wasu suna tunanin wai shekara 4 kasa da haka za su tumbuke shi. Daga ji kasan ƙarya ne. Duk wanda kaga baya son Baba Buhari to azzalumi ne kuma baya son ci gaban Najeriya amma in dai mutumin kirki ne dole ya so Baba Buhari domin alkhairin sa Buhari zaki gatan masu rauni daukar nauyi Dr. AB Baffa.